Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. In uwa barkanmu da sake saduwa da ku a yau a sabon bidiyo. A yau bidiyo mu zai muku bayani ne akan yadda zaka ainihin cire ma iPhone security, yadda zaka yi unlocking din security na iPhone. Don haka ba tare da bata lokaci ba, kawai ku biyo mu tun daga farkon bidiyon nan har ƙarshe. Assalamu alaikum yan uwa, barkanmu da dawowa. Kamar yadda muke muku bayani a baya cewa za mu nuna muku yadda za ku ainihin buɗe iPhone ɗin da ta shiga security, wato wani sabon website ne da aka buɗe wanda suke taimakon mutane ainihin su buɗe iPhone ɗinsu wadda ainihin ta shiga security, ko kuma ka ainihin sa security da kanka ka manta, ko kuma abokin ka ya canja maka security, ko kuma dai aka san haka dai duk dai ma ya aka dai. Wato su wannan wani sabon website ne da aka buɗe wanda za su taimake ka ka ainihin buɗe wannan security ba tare da ka sha wuya ba, kuma ba tare da bata lokaci ba. Wato shi wannan website mai suna Dattafone ya kamata a jinjina ma wanda suka bude su, domin suna yin abubuwa da yawa na ban mamaki. Don haka ba tare da bata lokaci ba, ko ku dai ku biyo mu a cikin wannan bidiyon. Kamar yadda kuke gani a saman screen din nan, remove iPhone lock screen, za su ba ku dama ku ainihin downloading din shi wannan file din gabaki ɗayansa a computer ku. Kamar yadda kuke gani sun ce available for ainihin window ga shi nan. Za su ba ku dama ne ku ainihin downloading din shi wannan software din a ainihin computer ɗinku. Bayan kun yi downloading din shi a computer ɗinku, shine za ku aiki da shi a cikin wayoyinku. Kamar wayar da aka kulle ta da ainihin security mai maballai 4, ko kuma security mai maballai 6, ko kuma mai zanen dan yatsa, ko kuma ainihin hoton fuska. Duka dai wani security da ya shafi iPhone ko kuma Apple phone, kai har da recover, transfer da restore social app. Za mu ajiye muku link din wannan website din a ainihin description din wannan screen din, ma'ana za mu ajiye muku adireshin din wannan website din a ainihin description din wannan bidiyon. Masu Android ma ba a basu a baya ba, da masu iOS, da kuma sannan suna ainihin dawo da ainihin Apple ID. Wannan dama ce ga ainihin duk wani mai amfani da ainihin iPhone ko Apple phone da dai sauran wayoyi, duk ma mai amfani da wani babban waya, wannan dama ce a gare shi. Sannan kuma dama ce ga ainihin masu gyaran waya. Masu gyaran waya ma za su fi amfana da wannan ainihin website din, saboda da kai download din wannan software din, shikenan kawai zaka ci gaba da amfani da shi. Duk wanda za samu matsala sai dai kawai ka ainihin yi connecting, ka ainihin dora mata file din. Da ka dora mata file din ya gama processing, shikenan ka gama da ita. Sannan za ku ga mun ajiye muku link din wannan ainihin website din, za ku ga mun ajiye muku link din guda 3. To kowanne amfaninsa daban, don haka sai ka tsaya ka natsa ka duba da kyau don ka gani. Wato za ka duba ka gani sai ka ga wanne ne ya daidai da bukatar ka. Duk wanda ya daidai da bukatar ka ainihin za ka ainihin je sai ka yi downloading din shi wannan file din a ainihin computer ka. Da ka yi downloading din sa a computer ka, kamar yadda muka faɗa muku a baya, shine kawai sai ka zo sai ka ainihin san yadda za ka yi amfani da shi. To duka anan muka kawo muku ƙarshen wannan bidiyon. Da Allah kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, sannan ku share din wannan bidiyon da yan uwa da abokan arziki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh yan uwa. Fatan alkhairi ga kowa da kowa.